ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Assalamu alaikum jama'a, suna na Fatiha Abubakar wacce aka fi sani da Fati Shuma. To ina kira ga masoyana na duniya gabaki daya. Ina so na yi amfani da wannan daman da ya dan yi tsokaci akan wani abu. Wani ya bude account Facebook da suna na Fati Shuma, yakan saka hotuna na banza na batsa na maganganun banza haka hatta kai ta kawo yanzu yana karban kuɗaɗe wajen jama'a. To jama'a dan Allah ai hattara ba ni bace. In kun ga mutum yi muku maganan banza ko ya sa hoton batsa ya ce ni ce, gaskiya ba ni bace. Hasali ma ni Facebook bai dame ni ba gaskiya a rayuwata. Ba ni bace ai hattara. In ya ce kawo kuɗi ko za a kai wani abu ko ƙasan waje za a kai ka karatu ko kuma wani abu na business haka, dan Allah mutane ku kiyaye kada ku bada kuɗin ku. Ba ni bace wa assalamu alaikum.